wani mutum da ya ce sai na yi sadaka ga Allah kuma a ɓoye ba wanda ya sani sai Allah, sai ya ɗauki hamshaƙan kuɗi ya fidda zakka, ya tafi cikin duhun dare, sai gamu da ɓarawo, ɓarawon ya fito sata, sai kawai ya danƙa ma ɓarawon kuɗin. Ɓarawo ya mamaki, shi da ke zuwa ya fasa gida ya ɗauka, yau gashi an zo an danƙara masa kuɗin da suka fi ƙarfin wanda zai je ya sato. Sai sanar da jama'a, ka a gani da kuɗi a ɗauka sata ne, wallahi wani ne je ya danƙara min kuɗi. Shi da ya san shi ya bayar, sai ya ji ana tawa ɓarawo murna, an danƙara ɓarawo kuɗi. Wasu kuma suna cewa lalle mutumin nan wani irin mutum ne, ka rasa wanda za ka ba kuɗi sai ɓarawo. Ana ta surutu a gari, shi kuma ba a san shi ya bayar ba, ko baya so a san shi ya bayar, sai tashi ya ce Allah, ni dai na yi niyya in bayar da kuɗin nan ga wanda yake mutumin arziki wanda zai amfana da kuɗin nan, amma ga sun faɗa hannun ɓarawo. To insha Allah zan sake fidda wasu. Yana kamar yayi asarar kuɗin tunda sun faɗa hannun ɓarawo. Sai sake fidda kuɗi maƙudai, ya fita da daddare yana yawon neman wanda zai ba, sai suka kibis da karuwa. Sai ya ɗauki waɗannan maƙudan kuɗi ya danƙara ya ba karuwa. Karuwa ta ce jama'a ku ji labari, wallahi jiya an ban kuɗi. Aka dinga taya ta murna, wasu kuma suna ta tsaki. Oh, wannan wani irin mutum ne, ka rasa wanda za ka ba kuɗi ga almajirai ga malamai, sai ka ba karuwa kuɗi. Aka yi ta surutu, shi dai da ya bayar bai ce shi ba ne, amma ya je gaya wa Allah ya ce Allah, ni fa wannan kuɗi kaga kuma sun faɗa hannun karuwa Allah. Sai ce gobe za a sake. Ya sake kirgo wasu maƙudan kuɗin, ya sake fita da daddare yana yawon wanda zai ba, sai suka kicibis da wani mutum, to bai san waye ba, sai ɗauki wannan kuɗi ya bashi, ashe mai kuɗi ne, wataƙila ma fi shi kuɗi. Sai mai kuɗi ya ce jama'a wallahi ni mai kuɗi, ni kai na ya ban kuɗi. Me aka kenan an ba mai kuɗi kuɗi? Abin ya dame shi, yana kama Allah bai karɓi wannan aikin nasa ba. Na farko ya ba ɓarawo, na biyu ya ba karuwa, na uku ya ba mai kuɗi, sai ga dukiyarsa duk ta faɗa hannun da ba haka ya kamata ba. Da ya kwanta bacci, sai aka kimsa masa cewa Allah ya karɓi wannan sadaka taka, Allah ya karɓa duka. Ɓarawon da ka ba ya gyaru yanzu, sakamakon kuɗinka ya gyaru, ya kama kasuwanci ya daina sata. Kuɗi sun yi amfani ko ba su yi ba? Sun ceci ɓarawo daga sata. Ya ce wannan karuwa da ka ba, ita ma abin duniya ne ya shigar da ita, talauci ne shigar da ita karuwanci. Yanzu wannan kuɗi da ka bata ta gyaru, ta zama mutuniyar arziki, ta samu jari, ta kama sana'a, ta daina karuwanci. Kuɗi sun yi amfani ko ba su yi ba? Wannan mai kuɗin da ka ba kuma mugun matsolaci ne, mai hannun 'yan damba ne. Yanzu wannan kuɗi da ka bashi ya canza masa ra'ayi, ya ga ashe akwai wanda zai iya ɗaukan kuɗi haka maƙudai, zunzurutun kuɗi ya bayar da kuma bai san ka ba. Shi ma yanzu ya koyi kyauta, yana nan yana ta kyauta. Kuɗinsa ya yi amfani ko bai ba? To kun ga kuɗi ya yi albarka. To shi yasa wani abin da za ka yi saboda Allah, shi kuma Allah sai ya gyara zuciyar wanda ka ba, sai ya amfana da abu.